Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da dawowa. A ɗazu mun yi adding mun yi modifying, za mu yi changing. Me changing? Yadda za ka yi changing ɗin column name. Abinda da ɗazu na fara kenan, kuma daga baya muka yi encountering ɗin error. So misali yanzu alter table users. To kun ga in za mu canza suna za mu ce change column ko change column, sai mu sanya misali font shine font number shine tsohon sunan shi, yanzu za mu canza shi to font number. For instance, sai mu bashi baka like this, let's say yanzu 20 like this. So kun ga yanzu za mu canza mai suna ne daga font zai kuma font number, variable character ɗin kuma zai kuma 20. yanzu muka yi nan wurin mu ga font, za mu ga font number nan kuma mu kuma variable character 20. to ne error ɗin change column font number baka amuga ga old name new name new data to gashi alter nan wurin table still now yawa. So yanzu kun ga nan ne da nan da samun error nan wurin suna na sa tabulated instead of table. So yanzu muka raunin za ku ga gashi ne instead of da yana font yanzu ya kuma font number kuma variable character. To wannan kenan. To yanzu za a yi goge column ɗin gaba ɗaya ma, da za a yi mu goge shi, to shine using drop. Zaka ce alter table users like this, then haka ce drop shine command ɗin, drop column sai ka sa sunan column ɗin font number like this. To kun ga gane yana ce mana kun ga nan yanzu da muka sake describing ɗin leaders za ku ga babu shi, yanzu ya goge nan da muna da font. So yanzu mun yi drop ɗin shi, zan alter table leaders drop column font number, yanzu kuma ga nan mun yi deleting ɗin shi. So wannan kenan. So yanzu gaba ɗaya za a yi mu canza sunan table. Misali kun ga alter table old name ɗin shi sai rename to new table ɗin shi. Yanzu misali wannan table ɗin namu na users da muke ta amfani da shi describe users. So yanzu za mu maida shi customer. How? Alter table sai old name ɗin shi shine users, then rename to sai ka bashi sabon suna, misali customer muka maida shi like this. So yanzu idan muka ce describe user kun gani ko table tag da user does not exist, kun ga immediately hamantin na mai suna yanzu customer. Sai dai yanzu idan muka amfani da show tables instead of da muga users yanzu kuma customer muke gani. So maybe bari ma mu ɗanyi wani query, select all from users. To kun gani ko users, sai dai mu sanya select all from customer. So kun gani ko gashi nan yanzu table ɗin mai instead of users ya koma customer. So wannan shine ƙarshen wannan tutorial ɗin na altering a table. The next thing da na manta shine dropping. Dama tun na ce muku a gaba za mu yi su duka. Yanzu to gaba ɗaya za a yi table ɗin idan ba mu san shi mu goge shi. To shine kamar yadda ake goge database, shi ma haka za a goge shi. Zaka ce drop table sai ka bada sunan table ɗin, misali
customer, but make sure always before you maybe idan kana son data cikin shi ka fara yin backup. Za mu yi lokacin da zamu ga za a mu dinga yin backup. In baka buƙatar table sai ka goge shi, in kuma kana buƙatar data cikin sai ka fara yin backup din data cikin sannan sai ka goge table din. Yanzu idan muka yi haka to shikenan ba mu da, idan muka ce show tables kun ga empty set, yanzu mun goge table din mu, babu wani da data da ke ciki da komai sun goge. So wannan shine ƙarshen tutorial din insha Allah.